na sa kudin nan wancan lokacin kana ga yadda ya kasance an kwashe haba rayuwa hauka ce ko dai ganganci ne wannan aika sada ne to ba komai to tun da ka sa ba ki ba komai to shike nan ni wannan ta shirin fito ina kokari ya gode Allah ta mace ka lijin Allah barka da hutawa barka da hutawa ka ga mun ke motar nan eh kamar yadda zan fita da ita da barin ku ana jira na ka ga ba ya shashe lokaci haka ne yawa kamar yadda ka faɗa kace a wanke wacce bakar motar kar a wanke farar ko an wanke bakar an gama komai amma sai dai ba akwai yar matsala Alhaji an ka ke kana tare da wannan guna ba wannan na karfin da mamuna kai baka karfin sau nawa kana yi sau nawa kana yin irin wannan ta'adin a gidan nan wallahi a gore shi kawai ganganci a dace ka gore shi to Allah wallahi tallahi asara yake jawo mana motar da zan fita da ita ka zo ka bun wannan akan ta ni kuma Alhaji to ubangaye kaman shiru na ce maka ga abin da yazo ubangaye fasa wallahi shine ka gore shi kawai ya ci taliyar Alhaji ni ka gani tun dazu nake bacci tun jiya ina cikin aiki kawai a can muna fasa mota ni du motocin gidan nan kake fasa gilasan su kowace mota ka kake fasa jiya nake bacci ni ina bakin kofa wallahi sai ka bar gidan nan Allah ka kore shi to Allah wallahi tallahi asara yake jawo ma ka kore shi kawai ya ci taliyar gari